France da magoya bayanta yau dai Allah ka ƙarshen jakadan Faransa a jamhuriyar Niger, inda a yanzu jakadan Faransa ya tattare nashi ya koma babban birnin ƙasar Faransa Paris, inda a yanzu sauran sojojin Faransa muke jira su bar ƙasar Niger tunda ba ƙasar su bace, ba gidansu bane, sannan ba gadan su bane. A yanzu ne ya kamata 'yan ƙasa mu fito mu nuna goyon baya a kama duk wani mai hannu a cikin sata da badakala da babakire da dukiyar wannan ƙasar, tunda ba dukiyar shi bace, ba dukiyar ƙasar shi bace. Sannan kuma muna kira ga gwamnatin mulkin soji da a ƙara matsa ƙaimi wajen ganin cewa an ceci ƙasa, kamar yadda suka zo da sunan majalisar ceton ƙasa. Muna buƙatar ceton ƙasa mu ganshi a zahiri, ba tare da nuna bambanci ba, ba tare da san kai ba, ba tare da nuna wannan nawa bane wancan ba nawa bane ba. Sannan muna ƙara kira ga dukkan 'yan ƙasar Niger mu dage da addu'a. Wannan mutanen suna da makirci mai ƙarfi, saboda za su iya koma su yi wata ƙullalliya. Don haka mu ba da gudunmuwar tsaro, gudunmuwar sirri, gudunmuwa ta duk inda muka sani wani abu yake na sirri ne wanda zai iya cutar da ƙasar Niger da ma makwabtanta, mu gani mun fallasa shi, mun tona asirin shi. Dan a yanzu mu ne za mu tsare kasashenmu, mu ne za mu kula da kasashenmu, ba wasu bane za su kula mana da ƙasa. A yanzu mu ne sojojin ƙasarmu, mu ne masu kula da ƙasarmu. Dan haka ya kamata 'yan Niger, mazanmu da matanmu, matasa, manya da yara, mu mai da hankali, mu ba da gudunmuwa ga tsaro, mu ba da gudunmuwa ga lahiya, mu ba da gudunmuwa ga ilimi, ta yanda ƙasar za ta kai ga ci gaba inda muke so. Saboda kuma haka muna maraba da ƙasar Rasha, muna maraba da ƙasar Koriya, muna maraba da ƙasar Iran, ta yanda kuka zo ku ceci ƙasar mu, kuma kuna so ku shigo mu yi hulɗar arziki tsakanin mu ta ma'adanai, ku sayi arzikin ƙasar mu da daraja, dan ƙasar mu ta kai ga samun arziki mai ɗorewa, arziki mai daraja. Jakadan Faransa ya fice daga Niger a yau, ko kuma a jiya karfe 4 na daren jiya. Wannan rahotanni sun bayyana cewa jakadan Faransa ya fice daga Niger a jiya 26 ga wannan wata da muke ciki. Kada ku manta dai cewa a jiya ne 26 waɗannan sojoji suka yi kimanin wata 2 da kwace mulki daga hambararren shugaban ƙasar jamhuriyar Niger Bazoum Mohamed kenan. Ya bar Niamey ne misalin karfe 4 na daren jiya 26, kuma an karkata da shi zuwa ƙasar Chad. To daga nan ba mu san inda ya nufa ba. Kamar yadda kuke gani, wannan shine jakadan Faransa wanda ke abin ga a Niger. Yanzu ya tattara inaya. Yanzu kuma saura sojoji. To shugaban ƙasa Tiani, wace rawa za ka taka wajen ganin an kawo canjin sauyin kuɗin jamhuriyar Niger? Shin kun tanadi matakin da za ku kori me ake cewa kudaden faransa daga Niger, ku yi amfani da naku, kamar yadda yanzu wasu kasashe suke amfani da kudin kansu, misali irin Nigeria, Ghana, duk kudin kansu ne suke amfani da su, ba wasu kudi na hada kan kasashen Afirka ba. Shin wace hanya kuka bi domin fitar da waɗannan kudade na Faransa, domin kawo waɗannan kudade naku na ƙasa? Kuma kuna ganin idan kun yi waɗannan kudade sun samu karbuwa wa duniya baki ɗaya, ko kuwa iya ƙasar ku ne daga nan za su amfani? Shawara: shin menene makomar Niger a Faransa? Abin da ya kamata mu tattauna kai kenan. Shin ina makomar Bazoum Mohamed yanzu? Shin mecece makomar Hamma Ahmadu da kuma shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Isu Muhammadu? Wallahi tafiya tare da Isu Muhammadu maha'inci ne, ko mace amana ne, kuma baya son ci gaban ƙasa. Wannan tafiya babban kuskure ne da sojoji za su aiwatar na kawo Muhammadu Iso a cikin tafiyarsu. Za mu haɗu da ku a fato, ko kuma zan sake muku wata bidiyo domin cikakken bayani kan matsaltsalin